to a cikin salloli babu kamar sallar asuba da sallar la'asar, domin kamar yadda ya zo a hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali a cikin sahihai yace kunna julusan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wata ran muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa nazara ila al-qamari laylatal badr, sai ya kalli wato wata a dare na cikar wata irin daren yau kenan dan 14 daren 15 wanda wata yake cikakke badar kenan, wannan shine badar a wajen larabawa. In ka ji sun samu mutum suna badar to farkon wata ne, in suka sa wato cikakken wata kenan, in suka sa masa hilal jinjirin wata kenan, duk suna larabawa suna sanya wannan suna. Na'am, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi, yace wallahi lalle da sannu za ku ga ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata din nan ba tare da kun samu wata cuta ba, wato babu wani abin da zai tare muku, babu wani turmutu da zai hana ku gani. Yanzu wajen ganin wata za ka ce kauce ka bani gani, ba zan sai kauce ka bani, kowa haka zai gani. Ba wai ana cewa Allah za a gan shi da kama irin ta wata ba, a'a wannan tashbihin halin ganin ne ba tashbihin zatin Allah ba. Allah za a ga zatinsa yadda za a ga zatinsa wajen ganin, kamar yadda ake in ana ganin wata ba a tuni su za a gan shi free follow, to haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana mu al'ummar sa bishara da cewa za mu samu wannan ni'ima. yace fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu thumma qara'a hadhihi al-aya. yace dan haka idan za ku iya kada a rinjaye ku akan ku yi sallah kafin hudowar rana da kuma kafin faduwarta, to ku aikata. sannan ya karanta wannan ayar nan da muka karanta, inda tafsiri kenan daga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. sau da abinda ake nufi da qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha sallar asuba da sallar la'asar, qabla tulu'i shamsi sallar asuba, qabla ghurubiha sallar la'asar. kiyaye waɗannan salloli to su ne sanadiyar mutum ya samu ni'imar ganin Allah jalla wa'ala idan mutum ya kiyaye su. babu sallar asuba saboda ita ce sallar da mala'iku suke halarta lokacin. sallar la'asar kuwa saboda muhimmancinta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sallah da idan mutum ya barta har lokacin ta ya tafi Allah zai bata ayyukansa baki daya. ita ce sallar la'asar, ita ce sallar la'asar. Buraida ta bin al-Husayb wata ran suna yaki a Azerbaijan, rana ta kusan faduwa, yace a tashi ayi sallah, yace domin ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai daga cikin sallah wanda duk ya batta Allah ya tafi da ayyukansa, ya bata ayyukansa. sau da haka a rinka kula da ita saboda yawanci tana zuwa lokacin an shagaltu, ko ana mitin an kasa tashi, ko ana kulle-kulle an kasa yankewa, ko ana kulle ciniki kasuwa ta turbuke malam, ɗan cadi sun zo suna so su tafi, kana so ka riske su kafin su bar gari, ka ga baka yi sallar la'asar ba kana duba agogo kuma kana ganin ga ɗan cadi za su tafi, kar ka tafi sallah su tafi wani kantin an shiga tarko kwari. To in kai wasa ka bar sallar la'asar saboda yan cadi, to aikinka gabaki ɗaya zai tafi, ba ribar ce za ta tafi ba, aikinka gabaki ɗaya sai Allah ya ɓata shi. saboda kada ai wasa da sallar la'asar. na'am, ita ce salatul wusta a bisa hadisin Aisha radiyallahu anha, ita ce salatul wusta.